Shin ko kun san za ku iya korar sauro har abada a gidanku ba tare da kun sayo maganin sauro kun sa ba? Za ku iya amfani da shuga da kuma yeast ku kori sauro har abada a gidanku, kun huta da fesa maganin sauro, kuma kun huta da ɗaura sange a gidanku. Da farko dai, kamar yadda zan gaya muku, kana buƙatar ka nemo gorar ruwa ko kuma bottle abin nan irin wannan abar. Ku nemo ta empty ko kuma ka samu wadda ta fita girma ko wadda ta fita faɗi, sai ka fafe ta gida biyu. Misali kamar kun ga wannan na yanke ta. Daga nan wuraren idan ka yanke ta, rabin na sama, rabin wannan din na ƙasa ya fi tsayi, kun gani? Ya fi tsayi, kusan rabi da kwata ne, sai na yanke ɗan kaɗan a sama. Daga nan wuraren bayan ka yanke shi kaga zai kasance a haka yake ko? To shi ma wannan ɗan bakin sai ka ɗan cire shi, ka ɗan bar wannan ƙofar yadda za ta ɗan yi faɗi kaɗan. Idan ka yi wannan kuma sai ka tafasa ruwan zafi, ka tafasa ruwan zafi da siga a cikin shi. Idan ka tafasa ruwan zafi da siga a cikin shi, ruwan zafin ya kasance kamar kofi biyu haka ko kofi ɗaya, ya danganta da idan ƙwara ɗaya za ka yi ko ƙwara biyu. Idan ƙwara ɗaya za ka yi, ka tafasa kofi ɗaya na ruwan zafi. Idan ka tafasa ruwan sai ka sanya mishi shuga a cikin shi su tafasa tare. Bayan ka tafasa su sai ka zo ka samo ruwanka, sai ka sa cikin wannan goran da ka fafe. Wannan goran da ka fafe, dama akwai ruwanka wanda ka tafasa siga a cikin shi, sai ka sa ruwan a ciki bayan ya huce. Ka sa shi, ka sa shi, ka sa. Kun ga ruwan na sa ko? Za ku ga cewa ga inda ruwan ya tsaya, kuma nan sama akwai space. Daga nan sai ka samo yeast, sai ka zuba a ciki. Idan ka zuba yeast din, kar ka tona. Bayan ruwan ya huce fa kenan, ruwan da ka tafasa da siga, in ka zuba yeast din a ciki, kar ka tona. Kana zuba wannan yeast din a saman a cikin ruwan nan, sai ka ɗauko wannan ɗayan abun nan ɗin da ka yanke. Wannan sai ka sa shi, ka ɗora shi a haka. Bayan ka ɗora shi a haka, za ga cewa nan ɗin ya yi ƙofa haka kamar funnel, kamar maɗuri, haka abin ɗura ruwa. Can ƙasa ƙofa akwai 'yar ƙofa da za ta shiga ciki. To wannan sai ka samu gam salatif haka, sai ka haɗe nan ɗin, ka yi rafin ɗin shi ya zagaya yadda ba zai rabu ba. Daga nan wuraren za ka iya nemo takarda. Misali ga takarda, za ka iya samun takarda, sai ka yi rafin ɗin shi haka, ka yi rafin ɗin shi haka gabaki ɗaya yadda ya ɓoye ruwan ba a gani shi. Sai ka sa gam shi ma kamar ne, amma zai fi kyau ka samu bakin abu kamar leda baka, ko kuma ka samu dai wani abu baki wanda za ka yi rafin ɗin wannan kwalbar taka. Misali sai ka samu leda baka kamar wannan haka, sai ka yi rafin, ka tabbatar ka yi rafin ɗin shi haka. Abin da ya sa na ce ku yi amfani da bakin abu, saboda kun san sauro yana son bakin abu. Idan ka yi haka, kawai ba iya abin da za ka yi shine ka ɗauki wannan abun, ka je ka samu wani lungu a cikin ɗaki, sai ka ajiye shi. Za ka iya yin ƙwara 3 ko 4 ka sa a kowane lungu a cikin ɗakinka, kawai ka ajiye su. Insha Allah duk sauran da ya shigo ɗakin zai rika jin ƙanshin wannan haɗin da ka yi. Abu ne wanda yake yana jan hankalin sauro sosai. Sauran ba zai tafi inda mutum yake ba, zai tafi inda wannan abun, domin wannan abun ya fi jan ra'ayin sauro akan yadda jinin mutum ke jan ra'ayin sauro. Saboda haka sauran da ya shigo zai wuce ya je nan wuraren, zai shiga cikin wannan funnel ɗin nan, zai shiga ya je ya tadda ruwan sai ya mutu. Da ya fada cikin ruwan zai mutu. To da haka idan sun taru sai ka je ka cire wannan abin, sai ka zubar, sai ka ƙara yin wani haɗin, sai ka sanya, sai ka je ka ajiye. Idan sauro miliyan zai shigo ɗakinka, to dukansu za su mutu. Kafin sauro ya je ya cije ka, sai ya fara zuwa wajen wannan abin da ka haɗa. Domin wannan abin na gaya muku ya fi jan hankalin sauro fiye da yadda jinin ɗan adam yake jan hankalin sauro. Saboda haka idan kun haɗa wannan abun, za ku yi baya da sauro cikin kwanciyar hankali. Zan yi muku bidiyo akan yadda ake haɗa na fesawa, wanda za ka fesa shi a jikin taga da window da labulaye. Shikenan sauro ko da ya shigo ɗakin ma da kanshi zai fita ko kuma ya mutu. Amma idan bai shigo ba ma zai iya shigowa ɗakin ba. Don haka idan kuna so in muku bidiyo akan wannan, ku ce min kuna so a comment section. Sannan kar ku manta ku yada mini wannan bidiyon, domin ina yada ilimi ne domin mutanen mu a karu. Sannan ku min liking. Idan kana da tambaya ko wani bayani ko kuma wani abu da kake so in yi bidiyo akan shi, ka yi mini ka ajiye min a comment section, ko kuma ka tura min sako a private. Insha Allah zan duba kuma zan yi bidiyo akai. Nagode.